Hausa AI. Barka. Ice cream. Shamana. Sannu. Barka Muhammad. Barka da zuwa. Sannunku. Aisha Bello. Barka. Ramat. Barka. Sannunku. Subscribe kukan reaction. Idan Allah shi wannan me yana can gaba daya. Kai da kana kamar kin banza to kudi kenan hada. Wannan a dare daya sai hada miliyan da ka ganin. Haba. Ice cream da ka tura mishi na TikTok nayi. Wani gift na dinga baka na ice cream. Oh, a dare daya ka hada miliyan ɗan na ya maka. A din na ga maka mu garma mu samu mu sayi irin iPhone nan ba. Ka dinga kwashe kudi kana shiga da transport amma na samu wani kudi ga mu shiga abin nan. Daga faka kai ma ka fara samun wani kam 1000 2,000 kullum haka na tura maka ice cream. Lafiya AI, yawa, flower, gift, sun shiga. Wasu turan gobe da Allah, ina za mu yi hakuri mana wani mutum ka dinga yi kawai. Muhammad. Yes. Mutanen nan welcome. Ga su suna ta shiga ba gift, ga gift da. Allah bai ni ba za ka ji ba. Na sa tuki kenan. Sai ka ga ji. Awa na kai ka ga rike wannan kana magana kai. Allah bai da na sa kudin na sports ne fa da file ba kenan ba. Mun ga mun karba da wannan bai zace mun karbi gari mun sha ba. Ka ga mutane da jinwa kai ka zo ka a daya yabu zai ya gibi da fita bishi. Ka na wannan wannan nayi kafin mutane na shiga mishi. Kai ba ga ne ban da shi ba. Ya sai wani rani kan kafin arziki kai sai ka zo sai kai gogar ka bata shi. An banzan. Wallahi tallahi zamu da mu alamu kawai ba dai kawai. Kowa ya hanyar shi. Jesus. An bura ku ba.